halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk Assalamu alaikum. Na ga nan gurin da rana ga ina kuma shi na sa maka jira. Islam. Na'am. So nawa na kira ki? So uku. So uku na kira ki ko? To ki buɗe kunnen ki saurare ni, ki ji abin da zan gaya miki. Tunda na ga ke ba kya ganewa zan miki karatu na ƙarshe. Yanzu. Ki duba ki ga bawan Allah nan mijinki. Yaron nan da ya zo kafin ki zo yabanki yake. Baya son ɓacin ranki, baya son abin da zai dame ki. Amma ke abin da kika ɗauko kanki kenan, so kike ki kulla kanki gulli su tsiya. Ki wa kanki dindu na tsiya a yanzu da lokacin bai dace ba, lokacin da aka yi abu duk biki ba sai yanzu ke nema kanki. Duk da na san rigimar taki ko menene ya haddasa ta, ni na san abin da yake saki. Menene shi umma? Menene kuwa? Ciki ne da ke Islam. Duk shi ne kike wannan fitintunin ba za ki ba a hankali a rayuwarki ba. Ciki. Kwarai kuwa. To ya aka kika san ina da ciki umma? Islam kenan. Ni za ki cewa ya aka yi na san kina da ciki? Haba Islam. In ku cikin nan ne umma. Gwanda ma ya bare ni na huta. Dan wallahi ba na son aihuwa a gidan wannan mutumin. Na tsane shi ba na son shi. Ke. Islam. Me haka yau har kin sa hannuna ya sauka a jikinki da sunan duka? Wace irin rayuwa ce wannan kike yi? Me haka? Cikin ne kike cewa za kin manta da in ce kin manta ni ban manta ba. Ni ina tunane da abin lokacin da nake magana ba na son haihuwar taki da shi me kika ce? Sai yanzu da Allah ya bayar abin shekara da shekaru ba a yi ba sannan ki zo ki ce min wai ba kya so to wallahi bari in gaya miki. Na kafa hujja da wannan maganar taki. Wallahi kin ga wannan cikin ba ni ce mai shi ba. Kuma moriyar shi ku za ku ci moriyar shi saboda lokacin watakila za ki haifi dan ma ki zo ki ci moriyar shi ni na gaji da sanin da zuwa na shiga maraban ku karshen ta ma ni bana nan. To bari ki jin gaya miki wallahi idan wannan cikin ya bare a jikinki Islam na tabbata ke ce kuma wallahi ba ni ba ki daga ranar na gama da rayuwarki wallahi kin ji na gaya miki. Shikenan umma insha Allah zan yi kokarin yin haka ki haƙuri. To ki kiyaye shine magana na gaya miki kuma ki tashi yanzu ba sai an jima ba ki kama hanya ki tafi gidanki na gaya miki. Ai ni ce nake cewa da ki da gidanki zauna yanzu kuma na ce ba za ki zauna ba ki tafi gidanki je ki zauna. Umma yau ne kike kora? Na kore ki saboda gidan mijinki shine gurin zaman ki ba nan ba. Shi yace man zauna in jira shi zuwa yamma zai zo mu tafi. Kin tabbata haka kuka yi? To shikenan. Ki jira shi Allah ya kai mu yamma ya zo ya dauke ki ku tafi. Na san kai ba sa'ana bane ta ko ina amma idan ka aure ni tabbas zan ji daɗin haka kuma Allah zai baka lada. To baraka ita a soyayya babu maganar sa'a. Ba sharadi bane in za a yi soyayya sai ya kasance mai kuɗi da mai kuɗi ko talaka da talaka ko mai ilimi da mai ilimi ko tsoho da tsohuwa ko kuma yaro da yarinya. Idan an samu daidaito da fahimtar juna tsakanin mabambanta a daraja ko a kima ko wasu abubuwa makamantan wannan duka ana iya yin soyayya. Da haka ki daina wannan magana. Yanzu hakan gashi na zo gurinki. Babban abin da ya sa na har na ji cewa lallai ya kamata na zo irin kalmomin da ke rika faɗa na cewa wai masu kuɗi ba sa son kaza ba sa son kaza ba haka ba. Kuma wannan ya tabbatar miki da cewa na saba da irin al'adar da kike ji ana faɗa. Ba duka haka tare ka zama ba. Kina da kima da darajar ta sa gashi har na ɗauko ƙafa na zo ne. Haka kin ga wancan tunanin sai ba kanki. Ba shi ne abin da ya sa ni ba na zuwa wurin ki. Dalili ne da na faɗa miki tun farko shi ne dalilin da ya sanya ban iya zuwa wurin ki.
Haka ne, amma Allah ya sani ina son ka. Ba don komai ba, ba kuma wai don dukiyarka ba, kawai ina son kyawawan halayenka da kyakkyawar ɗabi'arka. Gaskiya ne, na yadda na san kina sona, na kuma shaida haka. Kuma ki ma barka a bar soci, ba a bar a guda bace. Kuma insha Allah wannan ƙauna da kike min za ta yi amfani. Ba zan manta da ita ba, kuma zan baki gudunmawa zan kuma faranta miki insha Allah za ki samu abin da kike so. Da haka maganar ba ta ce ni da ke ba, na zo ne don ki farin ciki, amma magana ta aure da manya ake yin ta. So da ka bi izinin Allah zan yi magana da yayanki, shi zai dai ne da abin da ake ciki zai sanar da ke insha Allah. Allah ya yarda. Gaskiya ne yanzu na san ranki ya fari, to an ce ba kyauta tukwici, ni kuma tukwici zaki bani. Kaga ko ruwa ma ban kawo maka ba. Amma ina da ragowar rake guda ɗaya da yayana ya kawo min jiya. Ko in kawo maka shi za ka sha. To ba dama. To kuma ai raken naki ne kin ce. A bani ko ke biki sha ba? A'a in ka ce za ka sha ni sai na haƙura na baka. Farin cikin ka ai ya fi nawa. To na yadda karɓo raken. Gina soyayya ta gaskiya kai ne za ka ci moriya, kar kai waso fariya domin zai kai ka kankaya, domin shi ke da zuciya har da jiki gaba daya, sai da taka tsantsan halin so zai sa kai hajijiya. Wato ya shau gaskiya abin akwai abin ban mamaki cikin wannan lamarin. Jibrin, wannan abin kana gani ko ba asiri aka yi mun ba, yarinyar nan ba asiri ta mun ba kuwa? Asiri? Haba. Bai kamata da yin irin waɗannan abubuwan suna faruwa mu dinga danganta su da asiri ba. Wato yi sha'u, abin da ka kasa ganewa ko kuma ka manta shi ne. A lokutan baya, kai ma fa ka yi waɗannan kuskuren da yarinyar nan take yi. Don haka kuskure ne kai, ita ma yanzu ta karɓa take yi. Don haka ina ganin ba wani abu ne wani ɓoyayye ba. Ni kaina abubuwan da nake yanzu, da za a ce zan yi su ko kuma ni nake yin su, da ba zan yadda zan yi su ba. Abin kaina yana bani mamaki. Haka ne, wato idan Allah yana so ya nuna ma kuskurenka, idan kai abu da ka ci gaba, sai Allah ya dinga nuna ma cewar ba daidai, sai ka dinga ganin baci a cikin abubuwan da kake yi. Amma idan yana so ya kyale ka ranar lahira ya kama ka, to sai ka kana ta yin abin, kana ta ganin ci gaba. Kuma kai ka san kuskure ne. Don haka kuskuren da kake yi ne ya kamata a ce kai da kanka ka gyara, ba wani ne zai gyara ma ba. Jibrin, anya ko kana gani yarinyar nan ba rabuwa zan yi da ita ba kuwa? Kamar yaya? Ai ba zancen haƙuri. Mata taka ce, gida naka ne. Ba wanda zai taru ko tiryan shiga har gidanka ya gyara ma gidanka. Kai ya kamata ka shiga gidanka ka gyara. Ka san kuskuren da kai, ka san kuskuren da take yi, don haka sai ka haɗu ka gyara. Don haka ba wani wanda zai zo, ni ba zan shiga gidanka in gyara ma gidanka ba. Shi ne shawarar da zan baka. To ma fa abubuwan nan fa suna bani mamaki. A ce wai ni Yusha'u! Yusha'u! Lafiya? Kaji, ita ce fa. Surutun me yake? Yusha'u! Kira ka dake. A sai ka je, sai ka kokari ka je. Allah ya fidda kai. Ke yanzu dan munafunci mu gama magana da ke shine dan abin da ya bai kika dauka kika kai daki kika boye? Ai bai ma tafi ba bare ya bani abin ma da zan boye. Kar ki kawo min rainin hankali. Kar ki kawo min rainin hankali. Na fi ki sanin duniya da duniyanci. Na sani dan girman Allah ne da yake haƙuri. Ni fa ne miki alƙawari wallahi ibana zan zo in baki. To bari in gaya miki. Ni yanzu in har kin ce bai tafi ba, to kafa ta kafarki sai na ga dil, na ga zahiri. Dan ba zai yi ki zo ki lullube ni a kwali ba. Mu je ina tare. Ai kafa ta kafarki, mu je can in ga zahiri. In bai tafi ban tsaya isallame ki bani abin da zaki bani. Yanzu sai na tafi da ke gaban saurayi zangangan da ke ki kashe min kasuwa? Yo menene? Saboda ba sanin girman alƙawari kika yi ba, dan kin tafi da ni zangangan menene? Sai ki ce matar wanki ce. A'a wallahi ba zan iya ba. To bari in gaya miki gaskiya. Kafa ta kafarki zan makale a can. Idan kin karbo yana baki
ba magana ki boye ko ki muna in gan siriyal aini ga kaso na. Ni nan da ke gani in dai aka zo batun kuɗi babu sauki. Ba na ganin mutuncin komai a duniya sama da kuɗi. Zan iya zigitar akan kuɗi. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan ki ni kike ja inna lillahi? Shedan ce ni? Kike neman tsari da ni? Alƙawari ne. Shi yasa nake tambayar kayana. Babu abin da na san muhimmancin sa sama da alƙawari. Babu abin da nake girmama saboda sama da alƙawari. Bare a ce an min alƙawari na kuɗi ido na rufewa yake gaba ɗaya in ga miki sai in zama makauniya. Ba abin da nake ganin mutunci sama da kuɗi. Babu abin da ba zan iya ba akan kuɗi. Ni fa bari in ga miki gaskiya abun kunya ko gaba na bashi ba baya ba. Ki dai yi haƙuri yanzu ki bari na je na dawo don girman Allah. Ki haƙuri ki zauna kin ji? To ai ko ina zaman jira. Don wallahi duk inda kika boye sai na yi cekin ɗinki ko ina sai na ban kaɗa. Ina zaman jira. Kin san ni ku akan kuɗi? Ya aka yi ne? Girki fa ka tafi. Amma ka ce sai zuba kake yi, kuma yunwa nake ji. Kai da wa kuke hira? Wai menene ne? Jibirin ne fa, Jibirin abokina. Yanzu kai da ka sauka yin abinci, me kuma ya kawo Jibirin gidan nan? Da shi muke magana, kin ce miyar kuka kike so. Shi ne na kirawo shi ya bani shawarar ya ake tsaye da ruwan miyar kuka. Ba wani abu bane. Ashe duk ƙaryar banza ce, ka ce min duk gidan ku gadan abinci ku kai, kun iya girki, kowa ya iya abinci. Ashe baka iya ba. To ai wannan na daban ne ai ba irin wancan bane, wannan na daban ne. Yanzu dai ka san me? Ni fa Jibrin nan gaba ɗaya ba na son ya dinga zuwa gidan nan. Kawai dai na zuwa mana gidanmu. Jibrin ɗin? Abokina ne fa. Abokin ka ɗin kawai dai na zuwa. Abokin arzikin nawa, abokin shawarar nawa, duk ta sana'ata da wani harkoki na gaba ɗaya fa da Jibrin ake yi. Ta za ki dinga faɗan irin wannan a kansa? Ki ce yanzu kai a rabu da shi ya daina zuwa gidan nan. Sabida me? Abokin arziki, abokin mutunci, abokin da duk in na sauka daga kan layina yana ɗora ni daga kai, yana mai da ni kai. Ni dai kawai ya daina zuwa gidanmu. Kinga, dakata dan Allah, wai kiwa ke ga miki mahaukaci ya warke ne? Ko dan kin ga ana abin nan ne? Dan an ce ayi abin nan kuma daga abin nan ayi abin nan kuma shikenan sai ki dinga abin da ranki yake so? Haka ake yi? Gaskiya ni na gaji wallahi. Allah na gaji. Ba zan yi wannan tsarin ba zan iya ba. Allah ba zan iya ba. Na gaji haka kuma. Menene abin nan din? Faɗe shi mana me abin nan din? Kinga, Amira, miyar kukan nan ma ba zan yi ba, ban iya ba kuma ba zan yi ba. Ba zan yi miyar kuka ba. Haka kawai? Miyar kuka ba zan yi ta ba wallahi ban iya ba kuma ba zan yi ba ki wallahi na tafi. Halin so ya kan bayyana ga mai yin so. Na shiga. Ko dai abin da nake ya fara yawa ne. Akwai matsala kai. Mai yin so na gaskiya ni na san ba zai yi kuskure ba. Mai yin yaudara a sokan hanyarsa ba zai ki tintibe ba. So ne sai dai godiya Allah ga dukkan alamu dai an samu abin da ake nema. Dan ina ga dukkan alamu yarinyar nan juna biyu ne da ita. Ikon Allah. To amma abin mamaki ita aka ta kasa ganewa kuma. Kuma ban da abinka ai abu ne na yarinta. Ba ka gani abin da ba a taɓa yi ba, wasu ma game da su sun taɓa yi din sai kaga an same shi ba a sani ba. Warantana kuma ita da yake farin shiga ce, yayi da kai da ita din ai dirrake ni sabon yanka. Shi yasa ai alhamdulillah na gode Allah. Wallahi abin da ake ta jira kenan dama. To alhamdulillah shi yasa da nake ta fama da rikici. Ai kuma sai dai ai ta haƙuri. Ka san shi laulayin ciki iri-iri ne. Wani ya zo mishi da ciwo, wani gashi nan dai iri-iri. To ita kuma nata dama haka ya zo mata gashi nan da fitintunu. Ba ta son wancan ba ta son wancan. Ka san mai ciki sai an lallaba sai a hankali. Alhamdulillah. Wato kenan har shi kansa wannan matsalar cewa ba ta son gida, ba ta son kaza, ba ta son kaza, ta fi son dan garamin gida. Yana daga ciki kenan? Ai tun da ka ji komai sai ta zaɓa ta ce wannan ta ce wancan. Yanzu kai ba ta saba ganin ka ba amma yanzu ba ta so ta ganka a kusa da ita? To ka gani? Ai yanzu ba mamaki wata ran kuna zaune a nan ta ce ita gidan ƙasa take so. To gidan ƙasa kuma? Subhanallah. To ya za a yi haka za a lallaba a kuma samu a je a zauna din. Sai ka na dan lokaci ne ai abin.
ai haƙuri za a yi ta yi tun da na ɗan lokaci ne, 'yan watanni ne, wani ma kan ya haihu ya daina, wani kuma zuwa haihuwa ne. Duk daɗewar da za a yi zuwa haihuwa ne, in ta haihu shi kenan komai ya wuce. Allah ya samu dace. Amma dai na ji daɗi sosai. To lalle dai kam amma dai rikici dai ana shan sa. Sai dai Allah ya bani ikon jurewa. To amu. To ai kai abin ne naka ya zama biyu. Ka taka tsini ga kuma wannan. To ka zo kana tunanin kishiya, tana tunanin kishiya za a yi mata, kaga ai. Kin ga abu ne fa da ni da ban taɓa furta mata da bakina ba. Kin ga ita can take juya abubuwan ta kuma take da dan zarge-zarge. Abu ne na lokaci kuma abin nan ban ce wai gashi ba. Ita ce take ta abubuwan ta ko ba haka ba. Ai ka ji tun da ka ce na lokaci kenan ana dan shinshina. A'a ba wai haka ba. Ai kin gani misali ita abubuwa ne take ta zargi. Idan da yin ne ai da an yin ko ba haka ba, tunda dai ba a ce gashin za a yi ba. Ai kamata a ce sai ta ji daga guri na sannan ya kamata a ce ta yanke hukunci. Ko ba haka ba. Amma magana yanzu zuwa dai yanzu dai ai ba wannan magana tukunna. Yau ban da. To Allah dai ya sa ba hakan bane. Idan ni ma na so ma wasu wasi akan abun wallahi. Ba komai wannan kare wani damekin Allah ya da musamman ga halin take ciki yanzu ta jike ma kina da wasu wasi kin ga lamarin kuma sai ka Allah. Ni gaskiya ne. To shi ke. Allah ya samu. To ai ta hakuri. Ai ta hakuri da Allah. Bari fito maka da ita. Shi ai ta hakuri. A rika lallaba ta a hankali. Ba komai Allah ya. Halin so. Assalamu alaikum. Na gode. A'a ban koma ba tukunna. Ban ma je gida ba dai tukunna, ban je gidan ba ma. Ban je. Shikenan to zan yi magana. Insha Allah. Zuwaira, ni zan fita. Kuma alhamdulillah ina jin daɗin yadda abubuwa suke kasancewa a gidan nan. Ni dai ga sha na fara canzawa. Wai ina kanwata ki? Wallahi ina ganin tana ɗaki kai bacci ma fa nake zaton take yi tunda na ji ta shiru. Ikon Allah. Ni tunda muke da ke na taɓa ganin haka in tambaye ki ita. In ga ranki a sake cikin daɗin rai kin amsa mu? Wannan al'amari ya min daɗi. Yadda na ga haka daga gare ki Allah ya sa ita ma a ɓangaren ta ka ki. Ai gaskiya ba komai tsakanina da ita muna zaune lami lafiya. Ai tun da kai maganan nan yanzu babu wata matsala tsakaninmu. Alhamdulillah. Baraka ya albarka. Alhamdulillah ai haka nake so a ce kullum in ga kanku a haɗa ana rayuwa cikin aminci. Yadda kike ɗin nan na gani yau a gare ki ita ma Allah ya sa haka zan gani daga gare ta. To ai shikenan. Ita ma gaskiya hakan ne ma. Insha Allah hakan ne ma a gunta. Musamman ma aka ce babu tashin tashina. To me za a yi tunani? Lafiya yake wallahi. To alhamdulillah. Yanzu kin ga abin da ya kamata sai mu dawo mu gina sabuwar rayuwa ta jin daɗi a cikin gidan nan. Duk abin da aka yi a baya na 'yan kusakurai da ɗan abin da ba a rasa ba, afallahu amma salafa. Sai a yafi juna. Ni dai na yafi Allah ya yafi mana gaba daya. Amin amin. Zula dai ni komai ka yafe? Ƙwarai kuwa. Da abin da ka sani da wanda baka sani ba. Da abin da ka sani da wanda baka sani ba ka yafe? To Zuwaira akwai wani abu boye yake nan da ban sani ba kike nufi ko yaya? Ba Zula dai ni. Yanzu fa kai alƙawari. Kuma ina tambaye ka domin ƙara tabbatarwa cewa ka yafa abin da ka sani da wanda baka sani ba, da wanda aka yi a gaban idanka da wanda bai a gaban idanka ba kuma ka zauna kana juye-juye? To ai ji ne kamar akwai lauje cikin naɗi. Ai ne ba komai a raina. Raina sake na faɗa. Na yafi Allah shine shaida. Amin. Na ganin? A kira min ita zaki. Ma bacci take a taso ta. To, zan taso maka ita. Baraka. Halin so jarumta ba ta tankwarar so domin shi sadauki ne.
kuɗi ko mulki ba su mallakar so dan shi sarki ne. Yakan iya ɗaga daraja ta masoyi ko da bawa ne. Yakan iya kaskantar da masoyi ko da shi sarki. Sweetheart, ina zuwa? Balaguro zan yi. Balaguro? Ya na ganka da jaka kuma? Na ce miki balaguro zan yi. Zan yi balaguro ne. Yi mana. Balaguro zan yi. Ma'ana balaguro zuwa ina? To, hijira. Me ya faru, me aka yi maka? Hijira zan. Tunda hijira wajibi ce ko? Na sani, amma me yayi zafi, me ne maka? Deposit ɗin da na bayar na gidan nan. Zan je in karɓa, in cilla gaba. In je in ƙara kaurin jari, dama jari na yayi ƙasa. To zan je in zuba jari, in ci gaba. Ke kuma sai ki zauna a cikin gidan nan. A ban miki gidan. Ban fahimce ka ba, ban gane me kake magana a kai ba. To ai na fuskanci duk abin da kike yi, kin san abubuwan da suke faruwa ne. Akwai wata a ƙasa. Kin samu labarurrukan duk abin da suke faruwa. Shi yasa kike shuka iskancin ki da rashin mutuncin ki san ranki. Ko ba haka bane? To idan na tafi na far miki gida fa. Kin ga sai ki zauna ki abin da kike ga dama da shi a cikin gidan nan ko? Ki abin da ranki yake so. Gida dai gashi nan an bar miki, sai ki zauna. Ni kuma zan tafi in amshi kuɗi na in je in ƙara jari. Dan girman Allah ka yi haƙuri, in ma dai na ma ba daidai ba ka yi haƙuri dan girman Allah, amma za a ka tafi ka banni dan Allah ka yi haƙuri. Ita fa ƙasar Allah mai yalwa ce. Idan aka matsa maka anan sai ka matsa gaba, idan can ma ka matsa ma sai ka daɗa canzawa. Idan kana Najeriya sai ka koma Burundi, daga Burundi sai ka koma Chadi, ko ba haka bane, sai ka samu lada ai. Ita hijira wajibi ne ai, to ita zan yi. Kin ga tafiyata, in ya so gida ki zauna ki zama wuka ko takobi sarkin gida, ko kuma dodon gori ki danga goye gida kina yawo da shi. Ni na tafiya ta ba zan iya wannan rayuwar ba. Ma salami dai na. Dan girman Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, na shiga ka yi haƙuri dan. Halin so halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. Islam, kamar yadda kika sani, ni mutum ne wanda ba ni da alaka da harkar ƙarya. Iya abin da na sani shi nake faɗa, kuma tun haɗuwata da ke akan gaskiya nake. Duk da dai saboda wasu dalilai sun sanya abubuwan da nake gaya miki ba ki yarda da su. To amma ina mai tabbatar miki ko da a baya biki yarda ba, yau dai zauna ne yi magana ta gaskiya da ke. Da haka a shirye nake dukkanin abin da yake ya shige miki duhu kike da shakku a kansa dangane da ni da abin da ya dangance ni, ki tambaye ni zan baki amsa sabi iznillahi. Ba wata gaskiya ai, kawai iya gaskiyanka ina son Baraka, zan kuma aure ta, shine kawai gaskiyar. Wannan gaskiya ne, ina da kyakkyawar alaka da Baraka, kuma maganar auren Baraka gaskiya ne, in dai da rai za a yi shi, kuma ina kyautata zaton ma a cikin wannan satin, domin dukkanin abin da ya kamata a shirya na gama shirya shi. Amma na so in tunatar da ke wani abu wanda dama ya ke riga kin san shi, kuma sanin yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sanya har na zaɓe ki a matsayin matar da zan aura, kuma nake jin cewa zan iya samun dukkan abin da nake nema. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa imanin ɗayan ku baya cika sai ya so dan uwansa abin da ya so kansa. Wannan hadisi ne ingantacce da kowa ya san shi, kuma ke ma kin sani. Hakan yasa kika so mu rayu tare da ke saboda wasu dalilai. Idan har za ki so ni dan haka, ban ga laifin Baraka ba idan ta so mutum irina. Da haka abu na ƙarshe shine ina so ki shawara da mahaifiyarki, saboda ni dukkanin abin da zan gaya miki a yanzu kina kan wani yanayi da ba lalle ki gamsu da hakan ba. Ki shawara da ita, dukkanin abin da ta dora ki akai a shirin ki da in karba insha Allah. Dan haka yayi, Allah ya taimaka. Allah ya kyauta. Ni zan fita. Bismillah. Hello, Umma. Wa alaikum salam. Umma, ina cikin damuwa.
Ga nan ni zan taho gida wallahi. Ji nake kaman kirji na zai fashe. Wai ke dan Allah dan Annabi me yasa ba za ki haƙuri da rayuwar nan ba? Umma dan Allah. Islam, in gaya miki gaskiya magana guda ɗaya tsakanina ni da ke ita ce ta ƙarshe, daga ita ni ba wani ƙari. Ba nan gidan ba, wallahi ba dai gidana ba, kin ji na rantsi, ba dai gidana ba, yawwa, in za ki riƙe mijinki ki riƙe mijinki. Iya abin da zan iya gaya miki kenan tunda ke kunnen ki baya jin magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ko tare suke ma. Assalamu alaikum. Amira. Amma ina wuni? Na'am. Wallahi akwai matsala. Kin ga Yusha'u yanzu nan da zai fita ba ki ga maganganun da ya gaya min ba. Gaba ɗaya hankali na ya tashi. Ya ma fita ya bar gida ni ban ma san ya zan yi ba wallahi. Amira, wai ko kuna da hankali? Ya haka ne me yasa kuke so ku zame min irin wannan a rayuwa kuma? Umma ni dai kin ga to yanzu ba maganan waya bane ina so in zo gida mai magana dan Allah. To bari ki jin gaya miki. Kin ganni nan? Ni ma da kike gani wallahi din na zubar da makaman. Na tuba yawa yanzu. Ni ma na samu nutsuwa zaune nake kawai ina bautawa Allah kuma yanzu. Yawa. To ki ji in gaya miki. Dukkan kuku duka kowace ta zauna ta rike mijinta. Yawa. Allah ba zai rufa muku asiri ku tona kanku ba wallahi. Ko in ce ya rufa min ni ku tona min. Ku zo ku jeri a nan gidan ko ku yaya? To ki zauna a gidanki ni ba wadda za ta sake dawo min gidana da sunan zaman gida ta zo ta zauna min na gaya miki. Ita ce magana ta ƙarshe da zan gaya miki. Yawwa. Ba na son wani surutu ya isa. Haba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu in bai dawo ya zan yi. Halin so, halin so. Yawwa, Baraka. Abinda yasa na kira ki ina son ƙara jaddada miki farin ciki na da yadda na ga al'amura sun sauya daga gare ki. Ita ma haka na ga abubuwa sun canza daga gare ta abin ya yi min daɗi matuƙa. Saboda duk mutumin da yake gida da iyali kullum farin cikin sai ga iyalin nan nasa suna zaune cikin kwanciyar hankali da walwala. To yayo dama wannan ai ba matsala bane insha Allah. Dama ita ce take yin neman maganganu da takale da ƙaryace ta. Kin ga ai ke kuma matsala ta da ke wani lokacin rashin iya magana. Ana magana ta gyara kuma kina kar in ƙara jin irin wannan daga gare ki. Abin da ya faru ya riga ya wuce a manta da shi. Ku dawo mu gina sabuwar rayuwa a cikin gidan nan mai aminci. Kin ji? Insha Allah yaya. To yau yaya, dama Malam Okashi ya ce za ku yi magana zan ji sako daga gare ka. Baraka kenan. To Alhaji Okashi dai dama mun riga mun yi magana kuma ke ma kun yi magana da shi. Ya faɗa min cewa gaskiya shi ma yadda ya zo ya ganki ya yaba da hankalinki da tarbiyyarki. Da ya zo kuma ya ganki ya gaskata cewa lallai kina da cikar kamalar da ya kamata a ce an nemi aurenki. Don haka shi yanzu bai da matsala da ke. Illa matsalar nan tasa dai guda ɗaya ita ce wacce shi a yanzu halin da yake ciki ba zai iya ƙara aure ba. Amma duk da haka bai barki a haka ba ya ce akwai ɗan uwansa ya lamunce masa zai zo ya nemi aurenki. In taƙaice miki yanzu haka ma yana ƙofar gida. Gaskiya ni yayi ba zan iya aure wani ba idan ba Malam Okashi ba. To magana ɗan uwansa shi ɗan uwan nasa ma ya halinsa yake. Ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya ai ba wasa bane. To yanzu sa bayani ni shi nake so gaskiya ni ba zan iya ba. Ciki ɗaya fa uwa ɗaya uba ɗaya. To yayi ciki ɗaya uwa ɗaya shi ya halayyarsa take. Kar ki samu damuwa.
in kika gan shi a hankali za ku fuskanci juna, yanzu haka yana ƙofar gida. Daurewa za ki ɗauko mayafinki ki je ki gan shi ku gana ko ku fahimci juna. Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Wa alaikum salam. Aka ce mun kuma ba malam Okasha bane. Yi mana. Masha Allah, gaskiya ne ba Okasha bane. Wannan Huzaifa ne. Kamar ya ban gane Huzaifa ne ba. Ina zuwa. Huzaifa, Malam Okasha. Gaskiya ba san kan yi zaɓe ba sai yau. Wannan ita yi gaskiya ina santa. Yau ita mafi kyau gaske. Ai na gaya maka. Alhamdulillah. Komai yayi ba matsala. Na karba ina santa. To shikenan to. I'm serious. Tsaya bara bar wannan kai mana tayi. Wurin shiga muti da al'afa. Ba nan bace? Gaskiya ne. Ba ita bace? Kai me haka ne? Ita ce kwarai kuwa. Wa zai yi wannan? Ba matsala. Ina yi ba. Ina son ta ba wani matsala. Kai, gaskiya ba za ku rikirkita min hankali gida biyu ba wallahi. Halin halin so. Ni dai gaskiya Okashan dai. Wallahi ƙarya kike yi. Kin sha ƙarya wallahi. Yanzu kin tabbatar? Kin ga abin? Allah ka sa mu dace. Kin gama kishin ki dai gashi yanzu. Kin ga komai ko? Wannan dole in hakura. Ko ina da niyya. Ba na so gidana ya kama da wuta. Shikenan bari in dawo. Alaka da Latifa. Ai dama ni ne nace nayi ruwa, nayi tsaki a cikin ta ko? Ma'aru me kake nufi? Alaka ta da Latifa ba kai a ciki. Alhalin kuma kai ka hada ta. Yi magana mana, it's like akwai abin da yake so ki faɗa. Gaskiya wannan abokin naka ba so na yake yi ba, yayi sha'awa ta yake yi. Wai saboda baki da kunya na tifa wai mijina ke so ki aura? Ni fa ban ce komai ba. Ni ban ce ba na son bawan Allah nan ba. Ni fa yanzu ina ganin lokacin aure na yayi. Dama haka aka ce mata ta tafi aiki, miji ya zauna a gidansa ya dafa abinci. Yanzu ita saboda Allah ba za ta zauna ta dafa maka abinci ba, sai ta ɗauko wannan balagaggiya ta zo ta haɗa ka da ita a gida? Daga yanzu wasan zai soma. Ai dole ne sai na sa yaya zargi. Subhanallah. Wannan zamani muke ciki. Wannan irin maganganu ne kace jera mata, me kace so kace ita ta yarda da kai kenan? Yanzu da abin da ya bullo kenan mama, wai zargi na yake da abokin shi Ibrahim. Zargi kuma? Ke ko me zai faru fa kasan nan sai dai ya faru. Babu abin da zai hana an auri Ma'aruf wallahi. Ta yaya za a yi ga abin da nake so kuma sannan in yi haƙuri da shi? Wannan ai ba magana ba ce.